Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha. A yau mun zo muku da fitacciyar jarumar Kannywood wata ta ci gasar kyawu wajen iya ado da kwalliya da ɗaukar hoto, wato Ummi Rahab. Sanin kowa ne yace al'amura ke sauyawa daga wannan bangaren zuwa wannan bangaren da yace rigingimu ke karuwa a masana'antar ta Kannywood. Tun a yan kwanakin bayan nan Ummi Rahab ta samu karancin masoya sakamakon yace ta rigima da mai gidanta kuma ta yi barazanar tona masa asiri, wato Adam iya zango. Da yawa daga cikin masoyan nata ba wanda ya goya mata baya, kashi 99 cikin 100 duka ba sa goyon bayanta kan abin da ta yi iya zango. Sai dai kuma duk da ya ce wa'annan rigingimun ke faruwa da yace suke kasancewa, hakan bai hana Ummi Rahab ta ci gasar kyawu ba ta wannan satin. Tun da fara Ummi Rahab ta saki wani posting mai zafi inda ta sa wasu hotuna guda uku inda suka ja hankalin 'yan kallo da masoyanta. Hakan ya sa ta ƙara yawan masoya. Hakan kuma ya sa wannan posting ɗin aka yi ta sharing ɗinsa musamman Facebook da Instagram. Wannan posting ɗin da ta yi guda uku ya karkato hankalin masoyanta da kuma mabiyanta. Hakan ya ƙara mata yawan masoya, kuma hakan ya sa a cikin hotuna na satin nan ita ce ta cinye gasar wacce ta fi kowa kyau da iya wanka da body style a cikin gasar. Duk da 'yan kwanakin baya Ummi Rahab ta sha zagi wajen kushe ta da sukarta ga butulcin da ta yi wa mai gidanta, amma duk da haka hakan bai hana mutane sun yabe ta a wannan karan ba saboda sakin wa'annan hotunan masu zafi da ta yi da jan hankali. Duka anan za mu kamo ƙarshen wannan shiri, amma kafin mu sallama muna so ku danna subscribe don takan ne za mu dinga sanar muku da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan ma ba ku ganin tashar, muna so ku je YouTube ku yi searching ɗin Fulata TV ku danna subscribing. Ta haka ne da zarar mun ɗora wani sabon shirin za ku dinga gani.